ne da kai ko baba ne da kai, tsaya ka ga da me zai haɗa ka. Inna di ya haɗa ka da Allah ka haye, kai kuma ka je ka haɗu. Malam babba yana kwance yana kalmar shahada, yana wa ma'aiki sannu da zuwa. Na faɗi yadda ya wafati ko a duba dailin dawali, hannunsa da nawa muna haɗe haka har ya cika, amma yana cewa Allah ga manzonka a tare da ni, ‘ya'yana almajirai na wanda ya so ka ya jibince ka taimaka masa. Wannan di ya watsar da harkaka, ya Allah ka watsar da shi, karka taimake shi, don kai ne ka faɗa kuma kai ka fi kowa gaskiya. Yana ta faɗa cewa inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihina, Allahumma walli salihan minhum wa turku daliha, la ilaha illallah muhammadur ahadun ahadun, har ran ya fita. Isa za ka zo ka samu gidan bayan Allah, wani na ta gasuwa, ba ruwan Allah. Ya za ka ce ya haka malam babba, kuma karka haɗa iyalina da wani. Ce ga wani mai kuɗi ko ga wani basarake zai dinga zuwa ana kawo musu kuɗi duk wata, ko ana kawo musu dawa a ta rigima. Allah kakka tozarta min iyali, ka bar su da kai. Duk abin da ya mallaka kuma ya bayar, duk wata gona da duk wani fulote da duk wani gidaje ya bayar kakab. Ya haka ce ina kunya riski Allah na da gida. Zama na zo yi, shi Abdulmajid ya ce yara fa, ya ce ya ba su yin sun bi shi, Allah ba su in sun bi ka, wannan bai bi ka babbar shi haka. Mu abin da muka ji kenan, abin da muka gada. Kuma aka bar mu 16. An haihuwa da yawa gidanmu wajen 40 ba ɗaya ko ba biyu, amma mu 16 dai aka bar mu, 8 maza 8 mata. Ni ne dan auta. To yanzu misali, lokacin ba zan mance ba, mutane daga Tofa daga Yalwan Ɗanziyar suka zo aka gaida malam, lokacin su ne na fitar ƙarshe kafin ajali don yi garau. To suka haɗa hadiya a nan, sun zo da suka cusa a ƙarƙashin fulo na malam babba, bai gansu ba, don da an ajiye hadiya zai ce a kai wa wani. Naira abin lokacin naira 7 da sile 5, wannan naira 7 da sile 5 ɗin ita ya bari a duniya muka gada mu duka. Ka gaya wa kowa hadda ne babu, don kan mutum ya ruɗi kansa. Allah ake bi a hanyar ma'aiki da waɗannan bayan Allah, to sai ka ga an haye. Saboda haka yanzu ma ga shi duk mun ƙare, ba mu da yawa yanzu, duk sun tafi ga Allah. Akwai yayan mu tana ciki ma tana tare da mu, ta zo ya Amina, a su 8 matan saura su 2 duk sun tafi. A mu 8 mazan mu kuma yanzu saura mu 4, an kwashe rabi, can kuma an kwashe. Dama shi halittar Allah irin na mai cace ne, zubawa ne da kwashewa, a buga a ɗebe. To in aka zuba ka cikin annabi, aka kwashe ka cikin annabi tare da Shehu Ibrahim, ai an yi nasara. To yan uwa mu tsaya mu tabbatar kwashe wannan ta zo mana, muna tare da Shehu Ibrahim, muna karanta diwanin nan nasa, kuma duk arziki yana ciki. Babu wani lakani da wani sirri da diwanin Shehu bai tare ba. Duk abin da Allah zai, ni zan yi wani izini, duk abin da ya taso wa bawa ya karanta diwani, Allah zai masa. Idan ma ba za ka iya karanta ba, nemi kowace kaliya ce, kowane harafi ne ka karanta da niyyar bukatar ka gani. Allah ya ƙara buɗe. Kuma su shi Malam Abdullahi, Allah ya ƙara lafiya. Shi Malam Musa, Allah ya ƙara jan kwana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ga shekaru, ga tsufa,
gashi kuma harkoki sun yawa, iyalai da 'ya'ya da jikoki, amma kullum koyin sai da na so in ce a'a da shi malam abdullahi yake cewa mu ne samarin fairatar tijani. na ce a'a zan ce da malam abdullahi daga yanzu an zo nan ka dinga cewa mu ne dattijan fairatar tijani. tunda an gode an yarinta a faila, an yi samartaka a faila, yanzu kuma gashi tsufa ya zo a faila. saboda haka Allah ya kama hannunmu, Allah ya sadar da mu da muradi. kuma babban watan da ya doso mu na Ramadana, Allah ya mana buɗi ya kuma ya ƙara mana ijaba. duk abin da ake bukata a ji daɗi da shi Allah dan annabi Muhammad. ga mu Allah mu ne 'yan diwani, ko a lahira fan aka ce ga 'yan diwani ba da waje ake, saboda sunayenmu a diwani. an ce diwani shi sunan tserarru a inna Allah yake rubuta sunansu diwani. waɗanda suke halakaku kuma sunan abin da ake rubuta sunansa a ciki sunansa sijil. to mu ne 'yan diwani. Allah ga mu, Allah ya wadata, Allah ya zo da ɗaukinsa. duk abin da ake da bukata dan Allah ɗan diwani kakawai ga kowa. dan Allah mu tsaya wa Allah, za mu ga yadda zai mana. imani ya kai shehu Ibrahim zai ce wani yana gari kaza suna cikin wahala, shehunsu ya zo suna kaza ana kaza, ku je mun ba su baiti 2 ko baiti 3, ku je shehu ya ba ku kaza. a na yaban annabi fa shehu sai ce an ba ku baiti 2. malam ali baitoci ya yi baitoci. mutan gari kaza fa hayo ba ruwa, mutan gari kaza kasuwa ta ki kafuwa, kai an ba su baiti 2 su je gari kaza nan. imani ne sai kaga an warware. balle mu da muke da diwanin shehu alaihi salatullahi summa salamuhu wa ajma'u madhal hashimi wa uwallifu. sai da aka yi duka komai. in ka ga dama ka ce duk yaban da aka yi annabi tun farko har ƙarshe ina cikin diwani. komai na cikin. in ka karanta diwani to ka karanta duk wani yaban da mahaluki yawa shehu, yawa manzon Allah, tun daga su Hassanu har izuwa lokacin da kake ciki, har izuwa wannan za su zo a busa ƙaho ana yaban annabi. in ka karanta diwani ka yi duka. mu ɗayin abin aka ba mu. shi sa kaga ko ba mu da kuɗi, ko ba mu in muka fito sai ya ba da hanya, saboda an haɗe mana. to muna da wannan, kada mu waiga ko ina. kuma na roƙon Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwaloyi, kuma a tsaya sosai a yi ta salatul fati babu wasa. da fatan Allah tabaraka wa ta'ala wannan zama ubangiji Allah ya maimaita mu kuma zama ga manan garau sumul daram da. to Allah ka ƙaro mana darajar ubangiji, ka raya mu. kuma duk ina ake diwani da yawa, ko ina za ka ga ana tahowa. ko mu ba uzurin da za mu hana mu taho. idan muka zauna ba a harrakawa, sai a dinga akara makalla zai hana. ina nan tun da na tashi na ce bari, saboda ya kamata a harraka. in kuma ina zaune sai a yi ta gaisuwa ba harrakawa. mu kuma ba harraka ne, a yi waɗari a yi budiri na albarka annabi. Allah ya maimaita mana, Allah ya kai kowa gida lafiya. kuma dukkanin ibadu Allah ya karba, amma Allah ya ƙara ninka mana karba. shehu malali Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara lafiya. yaran mu sharifai Allah ya ƙara musu albarka. kuma duk kowa yana da buri. sun haɗu ga su duka mutan daura ma yanzu muke gaisa, mutan Kaduna ga shehu Malam Abdullahi da jama'a duka daga Kaduna, da mutanen Katsina ko da mutanen Ringin, da mutanen Daura, da mutanen Bidda, zikiru Bidda Mala Budda, da sannan kuma ga mu kuma muna zunzurutun mu da su Malam Abdullahi, mu zallan mu 'yan asimatul faida. don dubakin annabi ne aka damu a zaune. in zan daga ido na garuruwan da suka zo a nan, to sai ƙarshen ta yau sai dai mu yi ƙara'i, sai rana ta hudo ba mu gama faɗa ba.
muna cike da farala ga kuma lokacin, saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kai kowa gida lafiya. Abinda ake samu na tsaraba, karuwar san annabi da shauki da tsayawa a karanta diwani, Allah ka kara mana albarka annabi. yan uwa saboda lokaci, abinda shehu ya faɗa fa in ya shige shi shikenan, sai mu duba a diwani me ya roƙa, ya kuma roƙa a guri, ya kuma ne maimaitawa, kuma ya ce ka ba mu mun gode amma ƙara mana, shine imani. habauta lana imana zidhu wa abkihi, sai kuma maimaita shi lokacin da aka fi buƙatar sai ce ladal mauti haƙƙan summa zidhu ladal luqya. Saboda haka yan uwa mu bi shehu Ibrahim sau da kafa da yadda yake, shine hanyar tsira. Dan mun ji mun gani, wannan suka bi sosai mun ga yadda suka yi, wannan suka yi haka kowannen mu ya sanya suka yi ya suke yi. Saboda haka imanin nan da shehu ya ce ya Allah ka babu mun gode, kaga iya hulɗa da Allah kenan. In aka ce an baka kashe na gode, to tunanin mai bayarwa ko da ba Allah bane ƙari, saboda wannan sunnan nan dama annabi ya ce takhallaqu bi akhlaqir rahmani, ku ɗabi'antu da ɗabi'oyin ubangiji mai rahama. Dan kakka je an ce haka baka gane ba, ka san annabi. Ku ɗabi'antu da ɗabi'oyin ubangiji, sai ce fa innahu barrun rahimun latifun karimun. Shi ubangiji mai alkhairi ne, mai baiwa ne, mai jin kai ne, mai luɗufi ne. Kaga ba an ba mu santa ba? Dan in ta hallaku ne wani kaga ga kawai za ka ga Allah ya kada shi ya tamarmasa shi, to kaban nan ba nan bangaren ba. Saboda haka yan uwa mu gode Allah, mu tsaya sosai ga imani, kowa ya tsaya. Duk kakka ga wani abu ka ce kai baka yadda ba, daga nan ake fara rashin imani, daga nan hasada take faruwa. Yanzu mutum da zai zo gashi nan waliyin Allah, sai wani ya ce yana inkarinsa, ko haka ake yi, ko wane ne kaza ka ce kai baka yadda ba kyau. Yanzu sai a ladautar da kai. Ta Malam Aminu ya ce mutum yana jin kansa yana tinƙaho, yana hura kai, yana hura hanci, sai Allah ya turo kuda ko shige masa hanci. Ice dan wannan abin an ƙanƙani kudan nan da ya shiga masa hanci shikenan ya fara bage-bage, girman ya kauce. To komai Allah yi ka yarda, haka shehu yake. Komai Allah yi ka miƙa wuya, kar ka ja. Daga dan ne ka fara ja a gidanku, kaga Allah ya wani wata farala, ka fara jin nauyi, kirjinka ya fara ɗimi, ka fara jin zafi, to daga nan imani yake lalacewa. Za ka ga wanda suke taɓa waliyan Allah suke ganin ba su isa ba. In ka koma gidajensu, sai kaga tun daga gida suka fara, ko tun daga makaranta, duk abin da ka gani Allah ya yi ka yarda, ka miƙa wuya. Hajiya tana cewa Nazifi kakku inkari, sai ta maimaita ta kuma maimaitawa, har ta ce duk harkar da kuka ga an zo ana in ji Hajiya, ta ce to kakku ce ba ku yarda ba, ku shiga a yi da ku. Idan ta Allah ce sai ta dawwama, ku zauna a ta yi, kuna samun kusanci da Allah. Amma in harka ba ta Allah ba ne, kuna ciki kowa zai nasa gurin, kuka wai ga ba kowa, kuma sai ku yi naku. Amma ka ce ba ka yarda ba, shine tushen matsala. Saboda haka kowa ya so juna. Yanzu da wani zai zo, yanzu an ce ma ga wani waliyin Allah, wani mai ilimi, wani mai son manzan Allah, gashi nan lafiya lau, ka je kana inkari ko kana zagi, ƙarshenta da Allah zai zaunar da kai da wani da shi ba haka ba ne. Bayan ya haka ya kwaso kuɗi da kuma kwasowa, tana za ka yi imani, za ka yi imani da gaibu. To saboda haka duk wani abin da zai faru yan uwa mu tsaya, duk rigima in an ce wannan shehu tijjani yana tare da shehu tijjani, wannan na shehu Ibrahim ne, ba ruwanka naka ne, ko ina da kai. Karka ce ga wani kana da fada da shi, ko ga dan rigingimin da ake ciki ba mu ciki, mu ba rigima. Tun da shehu Ibrahim ya gaya mana cewa ba a rigima cikin Allah,
ba a rigima cikin manzon Allah, kuma ba a rigima cikin shehu tijjani, ba a rigima cikin ni babanku, aka shehu ya ce ashe ba rigima cikin diwani sai Allah. Wannan a Jos aka yi maulidi, ina jin 19 maulidin Jos ana rigingimin nan, ai kaga mun zauna aka yi ta magana. Sai shehu Abdullahi ya ce wata rana an yi rigima, wasu malamai almajiran shehu ya ce da wani aka yi ta rigima da almajiransu kamar ba 'yan faila ba, rigima ta ishi ga kuma shehu da rai. Shehu ya tashi ce da shi an sa shi cikin 'yan tawaga zai je shehu ya sulhu. Da aka zauna sai shehu ya ce to yana so ya tambaye su, ga su a zaune duka kowanne da manyan zakakuran mutanensu suka zauna. Shehu da daddare ya ce su gaya masa menene sababin wannan rigima, su gaya masa kafin ya zo ya ce wannan ya haƙuri a sulhunta, me ya kawo wannan rigimar. Suka yi shiru, shehu yayyayi sun kasa faɗa. Sai ce to ni dai abin da na sani da shehu Ibrahim, ba a rigima cikin Allah, kuma ba a rigima cikin manzon Allah. Ku duba Allah ku gaya min wannan rigimar a cikin Allah ko saboda Allah kuke, saboda manzon Allah ne? Suka ce a yace shehu mu shehu tijjani ba a rigima a cikinsa, ko wannan rigimar taku akan shehu tijjani ne? Suka ce ni ma ubanku ba a rigima cikina, ko saboda ni ne ake wannan rigima? Suka ce a to saboda me? Suka yi shiru. Ce to in gaya muku? Suka yi shiru. Shehu ce to saboda duniya kuke. To tun daga nan ba a wayar mana da kai ba, sai mu zama dolaye, an karanta mana an fassara mana. To duk rigima in kuka ji ana yi wallahi ba dan Allah ba ce, tun da dai mu ba za mu ƙetare maganar shehu ba, ko ba mu da wani tunani bayan tunanin shehu Ibrahim. Shi sa abin da ka gadi kawai Allah, ba ruwanmu da rigima mu mabiya. Mu ba Allah bu kuma tsaya matafiya manzon Allah shine mu ga shehu yake, mu rike abin da Allah ya faralanta mana, mu kiyaye mu rike. Kuma wata jazaba kar ta kwashi bawaye wasa da sallah. Yawwa ko yaushe ka zama mai sifar da an gan ka za a tuna manzon Allah. Duk wani biye-biyen mu in ka biya wajen da ka jana wasa da sallah, to in ka shige ka dawo tago kawai. Ko ka je wani waje da za ka ga ana aikata masha'a, a ce ai an samu shehu, to ya za ka samu shehu har ka samu abin da shehu kuma bai samu ba? Kaga ba shehu ba ne, wani abin ne.